Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina, ina muku fata alheri. Yau ainihin muna tare da ainihin Abba Khalid, shugaban matasan Nijar. Insha Allah ga mun tare da Baban Buka. Wai wala Abba Khalid wato ya kawo mana ziyara wanda kuka sani ne dan gwagwarmaya domin kare matasan Nijar duk inda suke a faɗin duniya insha Allah. Yau mun gayyace shi ya amsa gayyatar mu. Za su fafata zai amsa tambayoyi wanda ainihin Baba Buka zai bishi. Ku biyo mu za ku ji yadda ainihin wannan tambayoyi suka kasance. Abba Khalid, shugaban matasa, barka da zuwa. Da fatan dai Allah kai ma masoya barka da insha Allah muna muku fata alkhairi. Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina. Ku biyo mu insha Allah za ku ji yadda wannan tattaunawa ta kasance. Ba dan komi ba saboda ci gaban ku ne matasa. Duk wani abu da yake yi nan to yana yi ne saboda ku matasa. To saboda haka matasa ne ku karfafa, ku ba da gwiwa, ku ba da haɗin kai insha Allah. Ina alfahari da ku matasa. Ina alfahari da ku matasa maza da mata. Insha Allah maza da mata muna muku fata. Mu ko zani insha Allah. Dan kishin kasa yake ba dan kanshi bane. Dan kishin kasa ne yake. Yawwa. Kowa ya yi kwanko da halin nashi. Da haka mu ma duk wanda yake kishin kasa mu muna kishin kasa shi. Saboda haka Abba Khalid muna tare da insha Allah. San fursa. Yusuf Al-Shabab muna muku fata. AKA Baban Yasmina. AKA Jakar Karawan Nijar. AKA Maradino.